ce fa. Ai ni ma yanzu nan na rufe shago kenan tahowa na kenan ina so in je kasuwa in siyo wani abu yanzu nan na dawo. To na zo da ma in gaya maka mai gida na fa yayi tafiya. Allah ko da me sirrin abun? To dama ina so zuwa karfe 4 ma in ganka ne kawai. In Allah yadda zaki ganni kuwa. Allah ya yarda mana. Kai kuma ma fa wannan da ƙarƙin zai zo to amma ina tunanin a yanda mutane ba su da alƙawari bari in je in samu Alhaji Sani. Lafiya ya dare ya aiki. Lafiya kalau wallahi sani. Wa ayya, dama muna nan. Kina nan dama da zan gaya maka ne mai gida na fa yayi tafiya. To me ce yin abin? Sirrin abin kawai kakkamance kawai ka zo ka same ni irin karfe 4 din nan. In Allah ya yarda za ki gani ba ki da ba matsala. Ba matsala ko yawa sai an jima. A'a. Ni sai dai ma wani abun mamaki. Anya ni wannan bawan Allah ma zai zo kuwa? Kai bar ma dai ni yanzu zan je in samu idi dan tsula ne kawai. Assalamu alaikum, idi dan sula. Matan soja. Kai haba mance da Allah. Ya kake wannan magana wani matan soja ne baya nan ai. Allah. Baya nan. Yayi tafiya. A me sirrin? A sirrin dama ina son ce ka same ni a gida irin misalin karfe 4 din nan. Ta gyaru kenan. Ta gyaru. To an zama an Allah da shi. Karfe 4 daidai. Kenan gode. Yawa. Sai na zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da daɗi. Ya ji yawo mai rai. Ashe za ka zo? To alƙawari kuma bayan mun yi alam bar wannan gara fasan ya banni. Ai ina dole an shana ne. Ayya. Allah. To an dai shirya ko? Ni a shirye nake. To ai wannan mai son ki. Me kika na ko? Sai a can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alƙawari ashe za ka ci? A tawayi ne. A tawayi mutane ya ke ba. A ciye cike ko? Ni a shirye nake ai. Ko ku ci mai ya mana. To ba matsala. Inna lillahi. Wani. To ko me gidana ne? Shiga nan ka ɓoye shi. Kai. Me ya kawo ka? Abin ya dawo ta ce ya dawo ne. Allah. Ya ne? Lafiya kalau. Alhamdulillah gari. Kai na sha wahala. Allah. Alquran. Sannu. Ya hanya. Lafiya kalau ashe za ka zo. Wal dole mai. Sannu. Yawa. A shirye kike ko? A shirye nake. To ba matsala. Ba matsala. Inna lillahi wa inna la ilaha inna lillahi. Bai kawo ku. Abin ya dawo ta ce ya dawo ne. Inna lillahi wa inna ilaihi mun shiga uku. Mun shiga ne zai dawo. Okay. Me gida? Ya aka yi ne? Ya dai ka dawo? Na dawo. Sani a hanya. Lafiya kalau. Kin ga aiki ma bai yiwu ba. Kai. Sani a hanya. Ya dai na ga ki wani sanyi ne haka. Komai me gida. To shikenan. Me gida ya ka dawo da wuri ka ce sai ka yi wata. Ki bari kawai. Ina wannan miliyan 2 da na kawo nan gida. Kin san Baba Buhari yanda ya bincika. Ya gano ni mana da hannu a ciki. Kawai aka murtaya. Yanzu na a cikin fushi nake. Na ce to ma kawai gara man zauna kawai na ganin ki yafi min. Dan ne a cikin fushi nake. A kai ki ma zan ya kashe kowa ma da ke gani na. Saboda haka kawai mu shashaga dai kawai. Me gida hula ce da ma naga ina ga za ta daidai da kanka wallahi na gani na siyo maka. Kin taba ganin na sayar wannan hullan ne? Kuma ce ji sai yake ku cizo yake. Sara mana wallahi tare. Da yaron sanar da hullan. Me haka ta? Kai. Suwa wayannan. Dukan ne na ne mai gida. Okay, ladies and gentlemen, my name is Annuri Bibi right here. So I had my crew doing some comedy. Hey, comedy skit, yeah. A tsarin gaskiya dai sojan abokina ne. To kuma wannan matar shi ce. Yeah, wannan kuma kwartanta ne. To shikenan, ladies and gentlemen, subscribe for my channel. Yeah, this is kunfi kowa san diyarta Team Social Network. See you later.